kamar yadda kuke gani wannan naira 400 ne, kuma zan yi amfani da wannan naira 400 na ciyar da mutum ɗaiɗaiɗai har mutum 1000. Zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go! Kai tsaye na wuce kasuwa na auno shinkafa, wake na siyo mai amma na kuli. Nan kayan miyan mu ne, sannan na siyo rago da cinya kamar yadda kuke gani. Ina dawowa na dora nama a wuta, daga nan na koma kan girki. Na yi parbolin na wake, sai na zuba shinkafa, na zo na ƙara wake. Muka hau ƙara kwai, alhamdulillah. Nan fa na fara siyon mai, daga nan fa abinci ya kammala. Kamar yadda wow! Nan fa muka fara saka kwaikwaye, gashi nan abinci ya fara ready. Kai tsaye muka tafi asibitin Murtala. Muka zo muka fara raba mutane. Da muka gama da wannan ɗakin complete ba wanda ban ba, daga nan kuma sai muka fita waje, muka samu wasu bayan Allah a waje kamar da kuke gani, su ma muka basu. Daga nan kuma sai muka tafi ɗakin yara. Shi ma ɗakin yara muka hau ba mutane duk tsawon ɗakin nan kamar da kuke gani, babu inda mu kai abinci ba wallahi. Muna dawowa jollof rice ita ma ta sauka ta mutum 250. Ita ma muka fara zuba ta a takauye, kowane takauye muka ringa saka nama yanka ɗaiɗai. Ita ma muka yi ready sai waje muka tafi makarantar almajirai. Kamar da kuke gani wa'annan mutanen wallahi cikin kankanin lokaci mutane suka cika suka yi makil. Kada ku manta wannan abun ko naira 5 ita babu a ciki. Wa'annan mutanen na sama su ne suka bada kuɗin da aka yi komai da komai na ciyar da mutane. Duk kuma wanda yake da sha'awar ya bada wani abu, wannan shine account number ɗina da zai iya tura abinda Allah ya hore masa. Wallahi yanayin cikar da suka yi ya ban mamaki, sai ka rasa wa zaka miƙawa. Haka muka dinga zakulo wanda aka daddane na can lungu muna miƙa musu. Bayan mun gama da wannan bangaren muka tafi can wata makarantar almajiran, su ma muka gama da su complete, su ma da yake ba su da yawa sosai. Muka kai wa malamin su nan da sauran mutane, muka koma wata makarantar almajiran ita ma still sai da muka karar da kowa. Muka zo muka ci gaba da bayaran unguwa. Da yake shinkafa da wake ba ta yi mana auki ba na mutum 200, sai da muka ƙara yin taliya na mutum 50 tunda muna da kwai. Ku gaya mun nan gaba mutane ne kuke so a ciyar.